karin magana daga na 1101 zuwa na 1150. BM ɗan yaya, shekara ta 2007. Ka je birni a koro kama arziki ne, ka ji da shi ciwon ajali a ɗan yatsa, ka san na sani ba ta gagarar ɗan Kano. Ka yi wa kanka ƙiyamun laili, kaɗan mai amfani ya fi mai yawa maras amfani. Ka ƙalan gola maɗi gaida uwar saurayi a kasuwa, ka cokam hauka ga marar kunya. Kada a mutu ba a shura ba, kada a saki ba ta hana ɓarawo sata, kada a yi gudun gara a faɗa zago, kada Allah ya kawo ranar yabo, kada allura ta tono garma, kada dai in garma ya raina gudun kura, kada dai kogi ya hangi randa, kada gamu ya birkice da dami. Kada ka ce ba a yi wa ɓarawo sata, kada ka koyi saƙa da mugun zare, kada ka yi azumin shekara ka kurkure da bakin ruwa, kada kaza ta tono ƙwaryan kanta, kada kaza ta yi murna don ta ga ana jan hanjin yar uwarta. Kada mace ya isa ƙarshe, kafin ka ga biri, biri ya ganka, kafin kare ya ji warin nama ungulu ta jiyo, kafin wani ya mutu ƙashin wani ya yi fari. Kai baya wuce wuya, wuya baya wuce kai. Kai da kaya duka mallakar waya ne, kai ka ci dawar su jaki ya ga doki, kai kuma waye kiyashi a jirgi, kai ma nan mace tare namiji, kai waye bazawara da jika. Kama da wani ba ta wani, kamar da ƙasa in ji mai ciwon ido, kamar da gaske karo ta ga noman ɗan koli, kamar kumbu kamar kayanta, kamar maza tana ga mazuru. Kana da ke abin ba maƙiyi, kana da mutum, mutum yana da abinsa, kana kukan baka ƙoshi ba an gama kaci da kare, kana shuka ice ka sha inuwarsa banda mutum, kana taka Allah na tasa. Kanawa ta kashe tsami ƙwarnafi ya kwanta, kada ka sake ruwa ya cika a wankin kaiwa. Kara da kiyashi ɗaukar marar sani, karambani tsalle ɗaya ne, karambani ƙauyen hanya, karambanin akuya gaida kula, karambanin bako ya cuɗi matar masu fida, karambanin kaza auren mazuru. Kare da kuɗinsa sai a sashi mota, kare da kuɗinsa sai ya sha rubutu. Inda aka samu ɗan yaya BM shekara 2007. Karin maganar Hausawa, Sokoto makarantar Hausa. Wannan littafi ana samunsa a shafin makarantarhausa.com. Karfafawa, sanar da kanka sabon abin da muka aza ta hanyar danna kararrawa. Karfafa mana gwiwa ta hanyar danna subscribe.